wani alƙalin bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙalin wani alƙalin ba mu san yana yi ba wani alƙalin bai san muna yi ba masarin gaibu sai Allah ba wani ba wani alƙalin bai san ƙarshen tikatiki taka ba wani alƙalin bai cancanta a suna ba ɗan mata muni biyu da ke hanyar nan fa akwai ƴan iska sosai ko namiji ma sai ya yi da gaske yake wuce hanyar nan ban ta nake mace gaskiya malam ban san wani irin godiya zan maka ba na gode sosai wallahi da ba dan kai ban san me zai iya faruwa da ni gaskiya ne so dama ai taimako na kowa ne kuma taimako ya kamata in taimake ki especially yanda na ganki kyakkyawa haka kyakkyawa fuskar na haka ai dole ne baki gudun mata ƴan mata amma ni naga kamar ba ke ba ƴan nan bace dan ni ban taba ganin ki ba eh ni ba ƴar ƙasar nan bane ƴan Najeriya ci karatu kawai na zo yi nan da wow gaskiya ne gaskiya ina son mutanen Najeriya kuma ina son auri mutanen Najeriya ko da Allah kina da wata zaki ba ni aura ne in kana so ai sai in ba ha to ai wannan normal ne kawai dan ni ma gaskiya ina son ƙasar nan sosai Najeriya to ni gode sosai eh gaskiya ne so da Allah ki hakuri fa kake ce na cika ki da surutu so ya kamata a ce na baki kin je gida dan naga an fara kiran sallah ma so ki je gida ki sallah ki huta ko ba ta ba to ba damuwa ko Allah na ce ba ko zaki iya taimako da lambar ki so da mu kulla zumunci tsakanin ni da ke tunda Allah ya hada mu to ba damuwa so Allah ga wayan dan samu lambar ki ko gashi wa gaskiya ne nagode me sunan malaman so da na tashi savings ne sai Nafisa ah Nafisa ah wannan babban suna ne ina respecting irin wannan suna nagode ko yo no wala eh ina gida a zo ne na kasa daure mu zuciya ka nace sai na zo na ganki wallahi gaskiya ma to kana da abin dariya kana burge ni ko Allah ko gaskiya ne bazan kare yadda ki mun wayo ba idan kika tashi kuma wannan jira gaskiya sai na bi domin ina san in je Najeriya kuma ina so in bi ki muje a to ba damuwa ka san mu ƴan Najeriya dama da san baki wallahi ka zo muje ba wani matsala gaskiya ne to ke san wani abu ne ko gaskiya ba zan ƙara barin ki ba saboda ni na saki a zuciya na ina matukar kauna ki ina so gaskiya ko ba haka ba ba matsala ne to kin yadda ki ba ni dama ni din ma mayin soyayya ne wallahi na riga na saki a zuciya na ba damuwa ba mu san yana yi ba wani alƙalin bai san muna yi ba masarin gaibu sai Allah ba wani ba wani alƙalin salamu alaikum alaikum a'a nafi nafi na'am Nafisa babban yarinya ya kai ka san ina nan wallahi karatu nake yi cikin yayi zafi da yawa ko sai na fito nan ke san ita zuciyata ta gaya min cewar kina nan shi sa nace bari in biyo ta nan don same ki kana ɗebe min cewa ku sosai ko sai in ji kamar a gida Najeriya ne gaskiya ne sai ta nake son gane gaskiya ne kin san an yi rana ɗazu kuma yanzu garin ya ɗauki ɗimi sai na biya ta wani shop har na sai drinks zan sha kawai sai na tuna da ki sai na ga ba zan iya sha ba nake kai ai sai na zo da naki mu sha tare kawai kana fa ji da ni a gane ne kai kai ki bari kawai ai ke ɗinta daban shi sa ne cito bari in kawo miki ke ma kina sha ni ma ina sha ko ba haka ba idan shi masoyi dole ne ka dinga daɗa damiyar rai kana ba shi abu mai sanyi saboda zuciyar shi ta kwanta Nafisa ai ina yin ki wallahi kuma ina madarar ƙauna ki ai kar ki damu in dai kina tare da ni zan ɗebe miki cewa kuma duk wani abin da na san kina buƙata dole ne in tanada don ke kawai ko da ka gama biskit ɗin gaskiya kamar zan shiga ciki saboda na ɗan ji bacci na son ya kama ni ina son ya shiga to kike da mu ai ina ɗebe miki cewa ki ɗan ƙara lemon mana shi ma ai normal ne kawai in gane ya kika ji sanyin Ha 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 ha!
Alo. Ya sunan hotel din da za ka kawo mai ita? Aiki ya kammala kuma komi normal ne. Wani alƙali. Da kike so. Ku ji wani alƙali. Ka tabbata ita ce? Balantane shi ku ganshi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to duk da haka dai ina za mu ganshi dama a makaranta ne muke haduwa da shi yanzu ma baya zuwa makaranta balantane ni in ganshi kuma in sada ku da shi okay to na gode duk da gaskiya baka ba mu matsala a wurin tambayar ka ba amma duk da haka nan ba za mu iya rabuwa da kai ba mu sake ka ba dole ka kasance ta da wani zogo da ba ma san case din nan ya fita securities da Allah san su a ajiye ni da bawan Allah na har lokacin da zamu gama binciken mu mu bar kasa wani alƙalin sorry ajiya ba zai yi mu haja mutum ba ba tare da kin zo office kin sa hannu ba eh kuma haka ne amma ba za ka gane ba amma zan gane da kai saboda haka zan kira ka a wayar magana hadi aje mi da shi ne ki fushi kin madam thank you officer bana san yi magana in public da sun tuna kaga suspect din yana zaune ka san wannan case namu na sirri ne muka yi mana bincike ne a sirri ba ma san maganar ya fita to in har muka ce za mu sake shi ai ka dauka ma magana ga raga ta fita kenan dan Allah shi yasa nake son a ci gaba da tsanin shi ba tare da ya sani ba har mu gama binciken kuma kan kuma wannan issue din na maganan kuɗi zan ƙara daɗa muku ni da babban burina ya kasance a lallube har mu bar kasa waje da shikenan babu damuwa in Allah ya yarda idan muka koma office za mu kokari mu shigar da record din ba tare da ku ya sani thank you very much wannan ba abin damuwa ba yawa thank you yanzu kana ganin tiya za a yi mukama a jami a kokin Ahmad bin sosai ba hanya mafi sauki ai na ji daɗi da aka ce mini ya samu matsalar ido kaga za mu yi amfani da wannan dama mu tafi da shi Najeriya amma tiya za mu ja mu kawo kuma tiya mu kawo zai gaba da shi hanya mafi sauki ai za mu yaudare shi ne da wannan lalurar ta idan shi mu yaudare shi da cewa za mu gyara mashi kaga idan na dauke shi muka tafi da shi Najeriya ya shigo hannu bayan da amma a bayanin fato ya ce shi ma da nidin ba shi ya kallon mutane ai tunani yake idan muka tafi da shi zai iya yiwuwa shi din ne yake fata ma kana ji akwai taimako da yake so ba na san Jamilu ya fahimci komai a nan sai mu tafi da shi Najeriya saboda ka san za mu sha tambayoyi a Abuja idan aka fahimci akwai wani matsala wala ba za su bari mu tare shi ba ka gane yanzu Nazira ina za mu yi samun jini idan muka je ɗakin shi za mu iya samun shi to mu je kawai sai mu duba shi a can Goro fara ne kar. Ban ji ba me kika ce barista? Good alhamdulillah. Waye shi? Ai iska. Now listing. Duk yanda za ki yi iya ƙoƙarinki ki kawo shi nan. Good.
wannan ai ya zama dole ya zama wajibi. Let's get him. Azo da shi. Dan Allah dan Annabi ki sauri ki shirya. Kin san fa yace mun zai zo. Wannan fa babban dil ne. Ka san bana wasa da babban dil irin wannan. So nake na hada maka rap din nan ka sha. Na san in ka sha za ka yi bacci. In yaso na san har in je in dawo baka tashi ba. Allah sauki amma kin ga da yan uwana da abokanai na sun guje ni. Amma ke kin ki guduna. Gaskiya ke ce masoyiya gaskiya ta hakika. Rabu bazan ta amantawa da ke ba. Bazan ta amantawa da soyayya ke a gare ni ba. Ai masoyi na gaskiya baya gure ban masoyin shi in ya shiga matsala. Ka sani Jamilu zan iya rayuwa da kai koda baka da hannu ko kafa. Nagode ma Allah da ya hada ni da masoyiya gaskiya ta hakika kamar ki. Har ban san da wani baki ko da wani furci zan yi in gode miki ba. Hakika samun masoyiya irin ki a wannan kasar ta Ghana sai an tona. Ina godiya sosai. Wallahi bazan ta umanta da ke ba duk wuya da ranci. Ni fa babban buri na shine na hada sirri miliyan 1 a maka wannan aikin. Shi sai sa nake rasu ba dare ba rana saboda an ga an maka aikin nan ka warke kana ganin. Yanzu dai ga mu hada mu rap din to in na sha sai in samu kwanta. Aba ya zaka mana aka jiya. Ya bazan muku haka ba. Budurwa ta ce fa taro. Kawai sai in baro budurwa ta sai in dawo wajen ku. Ai kuma san ba abin da bazai taba yiwa bane. Ina so in sanar da kai mun kama fato yanzu haka yana hannu. Gud aikin kuna so ɗan samari. Yanzu ba nan gida ke saka ba. Ya za a yi mu kama Jamilu. Wani Jamilu? Jamilu naka. Haba. Kuma kun san Jamilu a ɗaya makanti. Jamilu ba ya gani. Mun sani fato ya faɗan mana. Shi yasa muke son yi amfani da wannan damai. Mu ɗauke shi ne da shi Najeriya domin ya bada shaida. To ta yaya hakan zata faru? Okay, to amma ba sai ka ƙara mun wani abu. Ha ba dama kai in bai kuɗi ne. Ba dama za ka ga san ko ne kike. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam lafiya? Lafiya kalo Jamilu nake rewa. To amma gashi ban san ka ba kai waye? Abokin shi ne na makaranta. Na ji labarin ya samu matsala a ido shine na zo na masa jaji. To shikenan bari na masa magana. Okay. Wani alƙali bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali. Gaburi ne ba. Wane ne? Ahmad ne. Ahmad? Ahmad ne. Ahmad sai yau ka zo waje na? Dare. Ahmad ne. To Hajiya. Na'am. Da Allah in balaki da in baki dan ba mu guri za mu dan yi magana. Ah wannan ai ita ce rayuwa ta gaba daya. Duk abin da zaka tattauna da ni. Ita fa ke kula da ni, take dawainiya da ni. Bayan da kowa ya guje ni, kar ka samu damuwa in dan ko tana nan zaka iya magana. Ah bari to in ba ku guri tunda abokinka ne yana son ku yi sirri. To. Ahmad ka bani mamaki yanzu ashe matsala za ta iya faruwa da ni duk mu duk ban ka duba hal da nake ciki fa ba na iya gani da idanuna. Wallahi tallahi nayi nadama wannan rayuwar. Nayi nadaman iskancin da nake yi da rashin jin da nake yi ka duba yanzu karshe na yadda yazo. Yanzu na rasa yadda zan yi. Hakuri abokina. Wallahi ba na gari ne ina Najeriya sai jiya na dawo na ji wannan labarin abin da ya faru da kai shi yasa nazo in taimaka ma. Zaka taimaka min da gaske? Da gaske nake zan taimaka. Ta wace hanya zaka taimaka min? Ka san kudin aikin ya kai CD miliyan 1 fa. Okay, abokina ba kudin na zo da shi ba. Da na je Najeriya ne na ga wasu bakin NGO sun zo suna aikin ido kyauta shi yasa na taho in dauke ka in taimaka ma. Nagode sosai gaskiya aboki da na yi farin ciki dan yanzu ban da burin da ya wuce in dinga gani da ido na. Okay, yanzu ya shirya mu tafi. Ai ni a shirye nake ko yanzu ka ce mu tafi kawai sai mu tafi. To ba damuwa sai ka kintsa nan da kwana biyu sai mu tafi. To Allah kai mu jibin. Okay ba damuwa amma da Allah ya zama sirri. Mutane daga sun fara jan abu sai ai ta yamar dide da shi ya zo ya lalace. Na yadda ba zan ga yamma kowa ba.
amma gaskiya ba zan iya kin gayan Rabi ba saboda ta taimake ni. Gaskiya Rabi ma ka san sirri ne kakka sanar da ita. Haba aboki na kowa fa ya guje ni. Rabi ita ce ta taimake ni. Ta bani wajen zama take dauki ne da in take kula da ni. Yanzu haka ba tana kokarin tara CD miliyan 1 ne domin ta biya min kudin da zan aikin ido. Sai kuma an samu inda za a je a bude mu idan sai kuma in ki gayan mata. Ai ni in san samu ne ma so nake mu tafi tare da ita har Najeriya saboda Rabi ya amana ce na yarda da ita 100%. Kai aboki na ka san nawa ne daga nan zuwa Najeriya kuwa? Akwai tsada amma ba damuwa ka sanar da ita amma ka gaya mata ko me ke faruwa har mu je mu dawo. To ba matsala na gode aboki. Bari mu shigar da kai. Allah ya ban mu tare. Yan mata. Yan mata. Yan mata. Yan mata. Alhamdulillah. To, washi ni zan wuce. To da mun haka? Yawa, insha Allah mun tattauna da shi ko me kenan zaki ji daga bakin shi. Kuma in Allah ya da nan da kwana 4 zuwa 5, insha Allah zai dawo yana kai. Allah ya sa. Dan mun gode sosai. Allah ya saka da ta kai ne. Aboki na Allah ya kyauta. To na gode sai an jima. Na gode. Karshen tuka take taka ba. Tunda kin ce ne azumin zikiri kin ga ba bukata mace za a duba shi anan dole sai mun je asibiti an buɗe mishi kai likita kana ji ina ji gaskiya ba na san ba ma bukatan a kai shi asibiti saboda wanda kake gani suspect ne kuma sannan shi kadai ne zai iya ba mu shaida a kotu to kaga idan aka ce an kai shi ba ma na san ma sirrin ma ya fita ma a san ma ina yake zaune da mu kuma ina son ka yi mini shine asiri gaskiya akin bai ba zai kin gani amma kuma za aka ci gaskiya sosai kana ji ba ni da wani matsala da cewa za a kashe kuɗi ko nawa ne zan biya in ma ta kama irin aje asibiti saboda maybe kila kayan aiki zan iya kai shi da daddare ka duba shi ka mai komai ba tare da komai ko wasan okay to shikenan ina da wani babu sana insha Allah za a duba ga me ya kamata a yi ga wannan din insha Allah likita fa ina fa nufin har file din bana bukatun fa a bude mai file ko kai mana aiki mu biya ka shikenan ba musa za a ga abin da ya kamata to yayi nagode ba da mu a hango ne nagode ba da mu to shi ta yawa wani alƙali bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙali wani alƙali ban mu san yana yi ba wani alƙali bai san muna yi ba masanin gaibu sai Allah ba wani ba wani alƙali bai san karshen tuka take tuka ba.